Aiko Usman idan ya sake shigo gidan nan sai na kashe shi wallahi. So nake yi ka ƙara aure. Ƙara aure kuma umma? Aure Abdul Malik. Waye yau kuma mutum wanda ke san gidan? Wallahi ban san kuma ya kai ba. Wani irin kuskure? Ga abu na gani da ido na. Ba ne bace. In kashe ki yadda ki kashe ta sannan kuma daga baya in bi umarninta. Kana da wacce ka fi so a duk duniya zan kashe ta.